Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Don Allah masu kallo ku ɗan jira ku tsaya ku kalli bidiyo ɗin ga har zuwa ƙarshe. Akwai abubuwa muhimmanci wanda ina son in gwada muku kuma nan dai mun kawo muku muna zana muku tasha da za ku iya kallon fina-finai da sauƙi. Fina-finan fassarar Indiya kamar su Algaita da fassarar su Sultan da sauransu, da kuma fina-finan Izarsu da kuma sauransu. Don Allah ku tsaya ku kalli bidiyo ɗin ga har zuwa ƙarshe. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau bidiyo ɗin ga muna so mu gwada muku progress ɗinmu inda muka kai yanzu na zana inda mutum zai iya kallon fina-finan Hausa Indiya da kuma shirye-shiryen Hausa kamar na Izarsu da sauransu ba tare da ya tsaya jiran tallar YouTube ba. Kuma saboda akwai matsala inda idan mun saka bidiyo kamar fina-finan Indiya haka na fassarar Indiya, in muka saka ta a channel YouTube na cire bidiyo ɗin kuma suna ɗan muna wasu abubuwa, shi yasa za mu ƙirƙiro muku wannan tasha, wato wannan tashar yanar gizo. Kuma muna so mu zana muku app, shi ma application inda za ku yi downloading ta shiga cikin wayarku, daga in kun ka buɗe za ku iya kallon fina-finan Indiyan da dai sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu gwada muku yadda site ɗin kai aiki. Kun ga nan in kun ka swiping zuwa right ɗinku za ku ga fina-finan kala-kala. Haka ma in kun ka ɗago sama ga fina-finai duk na fassarar Indiya ce. In kun ka dawo nan ga fina-finan Kannywood kamar Labarina, Saasin, Izarsu, Karan Bata, ga wasu kuma, ga kuma movies Tsakaninmu, Fannan, Gobarar Titi da Maƙota. Ga dai mun ƙoƙari mun sa bidiyoyi da yawa da dama na Hausa kuma na Hausa Indiya. In kuka gani za mu yi loading. Ga su nan dai da yawa kuma har yanzu dai muna sa sababbi. Ga su nan dai. Har yanzu dai suna nan dai, amma dai ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu bar loading ɗinsu haka nan mu je ƙasa. Nan kuma idan kuna son ku yi searching wani fina-finai haka ba tare da ɓata lokaci ba, sai ku danna search ɗin nan da ke ƙasa. Sai ku rubuta kamar yanzu bari in sa Izarsu haka. Sai in danna go search. Kun gani ya kawo muku fina-finan Izarsu. Haka ma bari mu koma can baya. Nan haka idan kuna son ku maida ita zuwa kamar fari haka ba baƙi ba, sai ku danna nan. Kun gani ko ta canza. Lallai muna ɗan yin aiki saboda ku ji daɗin amfani da application ɗin. Sai kuma bari mu maida ita zuwa baƙa. Yawwa. Sai kuma nan kuma in kuna son ku shiga ɗakin zumunta sai ku danna haka. Buɗe ɗakin zumunta haka. To ga shi nan ne ɗakin zumunta da muka zana muku. Message ɗin nan biyu ɗin da a sama na testing ne. Kawai mun turo mun gwada ko yana aiki kuma mun ga yana aiki. Nan duk wanda ke cikin site ɗin ga ko abin ga app za su iya saduwa a nan su ɗan yi magana da su ɗan yi fira da sauransu. Za su iya tura hotuna da kuma message haka da sauransu. Bari mu koma nan.
Idan kuma kuna son ku yi muna chatting da WhatsApp sai ku danna nan haka. In kuka danna opening WhatsApp zai kai ku can WhatsApp sai ku turo muna message ba tare da ɓata lokaci ba. Nan kuma saman nan inda mun kawo muku dai menu ne wanda zai muku sauƙi. Idan kuna son ku kalli Hausa Indian kaɗai sai ku danna nan sama. In kuma fina-finan Hausa ne sai nan kuma. In kuma web series ne sai nan. Bari mu buɗe fim guda mu ga yadda ya take. Kamar yanzu bari mu buɗe wanga Shekasu. Kun gani yadda take. Nan za mu abunga duk fina-finan ɗinmu mun kawo muku menene ya faru a fim. Kun ga nan sama da Turanci an rubuta ta. Kuma nan ƙasa mun yi fassara ɗinta zuwa Hausa saboda wanda ba su jin Turanci sai su gane. Nan kuma ga ɓangare ga abubuwa game da fim ɗin, yaushe an ka saki fim ɗin, director ɗin fim ɗin da company da sun ka yi distribution ɗinta. Nan kuma in kuna so ku sauke ta ko ku kalla ko ku yi downloading sai ku danna nan haka. Zai kai ku inda za ku yi downloading. Nan kuma in kuna so ku yi sharing sai ku danna haka. Ga Facebook, ga WhatsApp, ga Twitter. In kuna son ku yi comment sai ku danna nan ƙasa. Sai ku rubuta abin da kuke so ku rubuta. Sai ku tura. In kun gama ku danna publish. Shikenan zai yi commenting. Duk dai muna nan har yanzu dai muna yin aiki sosai cikin muna yi muku aiki sosai. Kuma ku taimaka muna ku yi muna subscribe kuma kuna ƙararrawa kuma ku gayyaci abokanku su zo su ma su yi muna subscribe. Yauwa za mu tsaya a nan gobe ko kuma jibi haka za mu yi wata bidiyo mu gwada muku abin da mun ka ƙara cikin site ɗin ga da sauransu. Yauwa mun gode.